Mun samu sabbin shirye-shiryenmu, ka danna alamar subscribe. Mun gode. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka yi creating invitation card mai magana. Da fari abin da za mu yi shine za mu shigo cikin Play Store ɗinmu, za mu nemi application mai suna Benami, za mu yi searching ɗin shi. Wannan shine kamar haka, Benami Whiteboard Video Maker. Idan ka shiga, da yake ni na yi downloading ɗinsa, kawai open zan danna. Idan ka danna open, direct zai kai ka cikin application ɗin. Wannan alamar plus ɗin da kuke gani ja shine za ka taɓa, za ka yi creating kenan, za ka shiga cikin aikin. Amma kafin nan, lokacin da ka sauke application ɗin, na riga na saita shi ne, zai nuna maka yi allowed, sannan za ka yi allowed sai ka shiga cikin shi. Direct za ka shiga cikin aikinka, za ka taɓa alamar plus ɗin nan creating. Dole za ka sa name of your movie, za ka rubuta sunan shi abin da kake so ka yi aiki a kai, ko kuma sunan wanda za ka yi wa aiki na wannan invitation card ɗin. Misali za mu saka a card. Wannan shine sunan wannan aikin da za mu yi. Create movie, sai mu shiga cikin nan. Wannan shine wurin da za mu yi creating na abin da za mu yi. To nan ya shigo maka. Da farko abin da za ka yi shine, idan ka fara rubuta, za ka rubuta text, za ka shiga wannan. Do all your transactions offline with Stacks. Buy airtime. Send and request money. Za ka shiga wurin nan da aka rubuta text. A nan wajen za ka rubuta. Misali za mu rubuta a card technology. Wannan shine sunan YouTube channel ɗinmu, a card technology. Mun yi misali ne da shi kamar haka. Za ka danna insert, ya shiga kenan. To wannan rubutun da muka saka yana buƙatar a canja kalarsa saboda mutane su gani. Sai ka duba wurin da aka sa A babba da ƙaramin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Ga kana yanayin rubutun da kake so, sai ka ɗauke shi a wannan wurin. Mu ɗauki wannan. Kaga abin da muka rubuta ya ƙara girma. In muna so mu ƙara girman size na shi, a nan ƙasa gashi nan wurin da aka saka size, sai ka kama wannan wurin ka ja shi haka. Size na shi wannan rubutun kana so ka seta shi. Wannan kuma shine zai baka damar rubutun ya dawo tsakiya. Idan rubutun ka ya dawo tsakiya, kana buƙatar ka sa masa alamar rubutun nan naka so kake ya zama da hannu ake rubuta shi. Za ka zo wannan wurin da aka sa kusa da wannan alamar alƙalamin, ga makin nan ka taɓa zai ce maka OK. Wannan hoton hannu inda aka sa hannun za ka taɓa. Direct kana taɓa shi a nan. Do all your transactions offline with Stacks. Buy airtime. Send and request money. Transfer money between. Idan ka zo ka wannan wurin hannun, duk wanda ka taɓa da shi rubutun ka zai tashi. Misali mu ɗauki wannan rubutun mai fensi a hannu. Direct yanzu haka kawai mun ɗaura hannu a kan rubutun. Idan muka yi playing, sai dai taho da rubutu. A can sama ga wurin da aka sa alamar saving, sannan kuma tsakiya ga alamar play. Sai mu taɓa play ɗin nan mu gani. Ga rubutun ya tafi da hannu. To wannan shine hanyar da ake rubuta invitation card tare da shi wannan alama mai rubutu. Sannan kuma akwai animation, akwai kalolin yadda ake rubutu da wani design da za a saka. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wannan a cikin wannan YouTube channel ɗin namu mai albarka. Wannan shine episode 1, sannan za mu dinga kawo shi akai insha Allah, har sai kowa ya zama expert, shi ma ya samu damar da zai kiwo wasu. Mun gode.